Allah yo ina ni ka gani tani musin liwan garasi saboda dai yanzu kan wallahi dai na gani kiwon sanu ba karamin aiki na ba si na san alhamdulillah amin tanimun kai da gula ni dikon Allah tanimun ka kai dan halak jikokin mu dai da gihumanu Allah si biya ka dan juru abu dan juru yanzu ni ka ta tunani si ina ni ka gani ka dan dai wallahi na gaji kiyon sanu ase ba kiyon sanu kan ka dai san ba karamin aiki na ba kan ko ba shi aka ni bani ta kiyon sanu ka ga dai ma abinka ne na ga dai si ne tani ko ba ga sha ba gaskiya ne kamar abin da ya shahi cikin kare ne yan gari abina gaskiya wani labari ne ya taso ta alhamdulillah Allah ya sani alheri na to don ta bangare mu na alheri ne ta ma sha Allah an ba bangare masu yi na sheri ne ta dan yarbawa namu ko abdulhasi ko shi eh kwanakin baya ya fara kinki sai mini magana shi wa shakani shi da Allah tunda ya ga abin ga da maka man kabilanci na Ali sharkin jabarmawa shi ma yanzu ga da shi zo shi fara matakara a bashi sharkin jabar abin ga sharkin yarbawa na ina kuma sai nan arewa i Allah bai hukuma bawa ba sai ya tara hala wato ita ka zawo hala duk sannan an ka ce an yanke maka ita sai ka hige ta na yarda si yanzu shin hasara sika da Alhaji Ali Koko da shi mi sika mi to ba ga shi alama ya nuna ba to lalle Allah ko shi a gari dan yarbawa kashi mutu ba shi a gara shi dan inda kace hasara kake da Alhaji Ali sai dai ka mutu ba shi a gara shi kuwa gaskiya mu to a sai kun ga lokaci kowa di kowa be goya baya assalamu alaikum wa alaikum assalam dan yarbawa adurashi dan yarbawa as dan plani andrazi lahia ko dan zuru yaya mukara eh mukara to na baki ne de fe koko be seni ba kari ki se ko dole ka hara de ko ya za se yanzu kama yoruba yanzu chonka se mu yoruba ba ba Alhaji Ali sakin jabar ma wayan ma eh na si tere goma sa ba kai ko yanzu ni na se abani sakin yorubawa narewa kai ko na si goma sa tara ko to sini ke kina da hankali saboda ni saboda Alhaji Ali da Lagos ne ba da Lagos bane Yoruba ni ba jabar mina to ba ka si sen ba ba shi sorota ba mu ba mun dade nan ba a kuma minini za sai baba mu sai ina danyar bawa ina ji ka shamplan ka san in Allah na yi mutum fada ba shi fada shi Alhaji Ali Allah kai mai fada don mai hasada da Alhaji Ali to mutuwa arabo nai mu ba hasada ni ba ma a na shi ni kai ba dan hasada bane kai dan bakin ciki ne ko a ni ni na bakin ciki kuma to dan yarbawa saura dan hulani dan yarbawa aduwa shi ko to bari mu fada baka gaskiya sakani na da Allah nayi hurin cikin ka da Allah ya sa ka cikin yan hasada saboda ba saurara fa ba ma kai kabila ba wanda ma ya dade da suwan Alhaji Ali na kusa da shi ai da ma in Allah da ya dauka kaka eh gaskiya to kaka ta mai hasada shi ne magana da hasada na da na ya samu asali tun zamanin munron Allah sallallahu alaihi wasallam amin Allah yan bakin ciki da hasada sun kai Alhaji Ali bakin ciki an ka bashi sarkin gabar ma idiyar ba can cikin gari Lagos kenan ko da an ka samu karin yan hasada Allah ya dubi girman hasada shi kuma sai Allah ya ba Alhaji Ali sarauta na step 17 na cikin kudu masha Allah sine muna ma mun sai ba mu ne na arewa madalla ba sada ina da gidan ka sani dan zuru abinda ke mini bekin kiki madalla na je wurin sekin musumi fa na je na kai miliyan biya amma ki bari ko ni genisi sine na sai bari zo kuda ne kuke abokeni ne Allah ta ku yi jagora da ni mu je mu ginisi to ina dan yarbawa dan plan sarki musulmi ba sai bari ka gane ka san dalili ba ka bi ta hanyar da ya kamata ka sarki musulmi ba to ba sine na so alhamdulillah to ai sarki musulmi ganin sai irin su Alhaji Ali saboda shi Alhaji Ali gaba ɗaya kayan shi ga Allah ya rugu masu ya ba kayan shi inda Allah Allah ka tsaron Alhaji Ali ba kowa ba ka lura Alhaji Ali ba shi da dan sanda ba shi da soja ba shi da dan civil defense haka dai sika taya tai sai dai Allah ka kariya tai sin sai kai mutane laifi dai suka gani laifin ka ko haka ni to Alhaji Ali bai mako walahi ba ina dan hula ne ina zinka ta nemo dan ba dan suru wurin sarkin musulmi in ka zama na hakiko ka ta san masokoto na rince da Allah karshen ta kai haduwa mota ya bo
ni da ka bi mashawara na on haji ali da ya da maka dangirin bakin tulu a kishe shi a kishe tulu a basi ya banna ruwa ni magana kuma on haji ali ya da makurjin guiwa in an ka wace shi akwai zahi in an ka basi kuma a sha wahala abun da ni hada maka ni yanzu Mama hakim ni baba. Ah na shi kai ba mura hakim bane. Kai dai dan baba kikiki duka da ni baba kikiki ba. To. Na ke ni akem mu je mu yi magana a ba mu sirkin Yorubawa mu mana arewa ko. Duka in an ba mu ka gani akwai zobar matan mu mana akwai mu. To ba ina kake ina da hilani. Ba ma kai da kabila ba. Na alhaji ali ma ai mun ji muna jin kenkishe an kenkishe mu. Kore. Akwai wanda ya tashan masokoto gidan shirki musulmi saboda shi ne yana bakin ciki da Alhaji Ali dai. Alhaji Ali dai. To yanzu hatan da muka yi ma Allah. Yawwa ta ne. Ba ma na idiyar ba. Ba na Najeriya ba. Ba 17 ba. Yawwa. Muna hatan Allah ta'ala dundirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji Ali ya zama shirki da barman Afrika ma gaba da. Gabaki dai kai. Ima wancan din dan uwanka dan Hassan shi ma da kai miliyan 2. Amma na bani fa ba Yoruba bani fa. Eh to ko ba yaro. Amma dan Hassan ne ko? Ina ta nemi ni ban iyaye mai sarki da barman duniya ba kap. To ka san karin girman Alhaji Ali. Shawara haba kabila. Shawara haba. Shawara haba. Haba. Ka san iko Allah. Yanzu iko mukamin Alhaji Ali. An ba mashi dama. In ya ga dama yana da sarauta da barman. In ya ga dama da asaman kujera ma ya tumbushe shi. Ya kawo wanda shi ka so. Ya kawo wanda shi ka so. Amma da yake ba dan bakin ciki bane har yanzu bai dai da kowa. Kowa bai dai bai ba sannan bai galehin kowa ba. Na dan fly. Ina jin ka dan yarba. Ya sa ai niyan su ai mini hanya mu gani saki musulmi. To ina dai maka hanya. Ka gani saki musulmi yayi magana duka duniya ana ji maganar shi. Shin kai na dan yarba ina yi maka hanya dai kaga Alhaji Ali sarkin Jabar Mawa. Shi dai hanya ta ni in ba ka so kuma ka tashi. A gaskiya kuna gane ba abokani bane ba abokanka muke ba kuna baki kiki da abun da zai samu nan da ya ba mutare kuma ina samu kuni za ku ji dadi na hila ni dai shi da mai kudi ah kuni za ku ji dadi duk abin da zaka samu na yahi maka sai ka ci abin ka aye insa Allah ni baki kiki bani beri sai kaga abun da ke da na gane abun da zai me za ila ka mutu to duwa ga kai ina ko sirin gani ina su ni za zuwa sai miki yin yo sai mini da bandeji ko ka ji da na da mai bandeji dan yarbawa na rince da Allah ka kusan ganin munin duniya shin nana bari ha ba ka je ka hada ma mai dakin ka ta shirya mata ka ba da ka mutu tunda Allah ya gan bayan ka shi an magana ta nima shi gen banza ina da hilani gani sa nima ka sa bujani hada maka hada mini injiya Alhaji Ali dai mahasadan shi fadawan shi fadawan shi gaskiya kuma Alhaji Ali ya zama kurjin guiwa yayi ruwa ana son a hushe an ba ana jin dadi ana jin shakka Alhaji Ali ya zama kadengirin bakin tulu a basi shi bata ruwa a zehe shi kuma a fashe tulu an ka hushe jehe shi a fashe tulu shine magana an ka basi kuma ya banna ruwa shine magana muna kira ga yan hasara da yan bakin ciki do daure kuma aiki Allah ku yi hakuri ku bi gaskiya ku bi gaskiya tunda gaskiya da dai guda ta gaskiya ba fa wahala an rabon ku kula na ci bakin cikin dole suna har abada ku ba su gaba su kuma Alhaji Ali sarkin jabar ma kai ma ina maka kira da karfin sun ce a ci ohon gawa ge umuku a ci ohon gawa ge umuku in kun ya ji gangan jiki ya tira mahasadanka ba mu hatan Allah ya raba ka da su Allah ya karo maka mahasada amma shi ta ganin bakin ciki kullu Allah ya kare ka da su amin eh da ma saboda make mishi hasada saboda saboda makami ko shine to kada Allah ya raba ka da mahasada amma Allah ya kare ka da su ba ka da karin magana na hillaci kai ba akwai karin magana na hillaci kai ba shi karin magana na hillaci nan go hore maka on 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 Alhaji Ali yautimo kanjon nan itabo